Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Insha Allahu kamar yadda kuka gani yau mun sa a title ɗin bidiyon mu wata hanya ce da ake samun kuɗi cikin sauƙi kuma ba tare da ka sha wahala ba. Wannan hanya ba wani wahala za ka yi ba wani aiki za ka yi mai wahala ba da ka tsaya kana wasting time ɗinka a wani guri gara ka zo ka shiga cikin 'yan mintuna a aikin da bai wuce minti 5 zuwa 6 ba za ka fita kuma za ka samu kuɗinka insha Allahu. Zan ajiye muku link ɗin wannan website ɗin a cikin description. Duk mai so sai ya shiga sai ya clicking zai kai shi cikin wannan application ɗin cikin website ɗin. To kamar yadda kuka gani bari in je in ɗauka link ɗina cikin WhatsApp direct gashi nan nayi clicking gashi nan ya kawo ni cikin wannan shine fuskan website ɗin nasu. Gashi nan kamar yadda kuke kallo. Yawwa duk anan guraren da kake gani ka tsaya ka karanta wannan bayanan da suka yi saboda kai ma zai taimaka maka. Sannan za ka zo ka shiga inda aka sa start your job now. Za ka zo ka shige shi kamar haka yadda kuke gani. Yadda kuke gani bayan ka shiga nan gurin zai nuna maka gashi nan ka saka username, ka sa password, ka saka email ɗinka. Idan ka saka password ɗinka ka saka email ɗinka, idan ka saka email ɗinka, in ka saka username ɗinka ka ga bai yi maka ba to ka ɗan ƙara wani abu a gaba ko ka canza sunan saboda maybe wani ya yi amfani da kalan shi ne. Bayan ka zo ka shiga ka saka email ɗinka, ka saka email ɗinka, ka sa password ɗinka, ka sa username, in ka saka username ɗinka sai ka zo nan inda aka saka register ɗin nan gashi nan sai ka danna shi. To bayan ka zo ka danna shi bari in yi muku login a nawa. Kai yanda nuna maka haka zaka ni already saboda na riga na yi register ne kuma ba sa yadda a ƙara buɗewa da wani account saboda suna yin tracking ɗin traffic ɗinka ko a ina. Duk in ka je ka shiga ka musu login da wani account bayan ka da wayanka to ko ka samu kuɗi ba za su biya ka ba. Wannan shine sakamakon da ba zan yi muku bidiyo da ba zan yi login da sabon account ba. To ni yanzu bari in shiga cikin nawa da na yi register da shi. Kamar da kuke gani zan zo in danna login a nan guraren. Zan jira shi zai wuce. To kamar yadda kuka gani wannan shine fuskan website ɗin nasu. Wannan da kuka gan shi a haka kuma ba komai suke buƙata kai musu a nan guraren ba. Aiki ne mai sauƙi ba tare kuma da ka sha wahala ba gaba ɗaya. Da farko ga inda aka saka invitation code. Link ɗin da ka shiga kai register wannan abun link ɗina ne. Yana da kyau kai ma ka zo ka duba nan guraren gashi nan gurin shine link ɗinka. Za ka zo ka danne shi haka. In ka zo ka danne haka za ka yi copy ɗin shi sai ka tafi gashi nan ma sun nuna maka. Idan kuma ka danna wannan click here to share link zai kai ka WhatsApp ɗinka. Za ka tura wa abokananka wanda kake tunanin za su yi register da shi. Duk mutum ɗaya idan ya register za su baka $5 ko $10. Babu yadda ba za su baka ba. To bayan ka yi clicking ya kawo ka nan guraren aikin da za ka fara yi na farko shine gashi nan a nan gurin sun ce yawwa gashi nan a nan gurin sun ce kai installing ɗin application guda 3. Idan kai installing ɗin application guda 3 za su baka $20. Aiki na farko kenan. Ko kuma ka zo kai clicking ɗin wannan invitation code ɗinka ka tura shi duk wanda ya yi register da link ɗinka za su baka shi ma $10. Sannan kuma duk wanda ya yi register da link ɗinka a nan gurin za ku gani gashi nan number of click job gashi nan kuna gani. Sannan kuma duk wanda ya yi register da link ɗinka za su rubuta maka a nan guraren. A nan gurin za ku gani sun rubuta muku duk wanda ya yi yanzu total abin da na samu idan ka register su baka $20. To ni abin da na riga na samu a nan guraren shine $60 na riga na samu. Gashi nan kuna gani $60 kuma abin da ya rage min in yi withdrawal shine total withdrawal ɗin da za ka iya yi minimum da za ka iya cirewa shine $300. Wannan application ɗin wannan website ɗin kar ku yi wasa da shi. Kar ku yi wasa da shi sakamakon ni yanzu haka na cire kuɗi da wani account ɗin. Wannan shine an shi wata waya na ƙara yi da wannan saboda in nuna muku. Kar ku yi wasa da wannan abun. Idan ka kai $300
minimum da za ka iya cirewa kenan. Yawwa sorry. Idan ka kai $300 minimum withdrawal kenan, za su tura suna biyan kuɗi ta PayPal, suna turawa ta Western Union. To kai da kake Najeriya ta Western Union za su biya ka. Za ka je kowane banki idan sun tura maka code ɗinka, za ka je za ka cire kuɗinka a ciki. Kowane banki suna badawa. In dai ka je Western Union za su baka kuɗin za su baka kuɗin ka da aka turo maka $300. Idan ka lissafa $300 at least yanzu a kuɗin mu Najeriya kusa 150,000. Kuma wannan kuɗin da ka gani wallahi a cikin sati 2 in ka dage za ka haɗa su. Kuma confirm suna biya, ba dai sa biya ne sai ƙarshen wata, gashi kamar yadda kuka gani. Za su biya ka ƙarshen wata, gashi nan duk bayanansu za ka zo ka kalla. Duk bayanansu za ka zo ka karanta saboda kai ma ka ƙara fahimta. Abu mafi wahala a cikin nan gurin shine samun waɗanda za su yi rijista ta link ɗinka. Na biyu, kai installing kullum ka shiga kai installing application guda 3 za su baka $20, gashi nan kana gani a rubuce. Sannan kuma ka rinka shiga nan gurin kana san tax ɗinka. Check job offers website. In ka zo kai danna shi za su rinka ƙara maka kuɗinka nan gurin. Kana kai ya kai $300 da kansu za su yi maka message. Ƙarshen wata kawai za ka je banki da kuɗin da suka tura maka, za ka je ka ba da shi a banki ka cire kuɗinka. Wannan abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai. Abu mafi wahala shine tara kuɗaɗen. To kamar yadda kuka gani, saboda bana son bidiyon yayi tsayi, insha Allah za mu bar muku a nan. Za mu ƙara muku bidiyo akan wannan website ɗin, sannan da yanda ake cire kuɗin, da yanda za ka je banki ka anshi kuɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Mun gode sosai.